In today's video zan nuna muku step by step yadda za ka samu aiki a Web3 wato Web3 jobs kenan. So akwai wanda suke ta tambaya na like ko kuma suke da ra'ayi akan Web3 jobs ko kuma ya Web3 jobs yake suna so su fara. So in Allah da wannan bidiyon zan muku bayani step by step tun daga yadda mutum like zai samu aikin da everything da yadda mutum zai gudanar da wannan aikin everything dai game da Web3 jobs. So da fari menene Web3 jobs din? So Web3 jobs shine kaman aiki like a project irin kaman sun shafi graphic design, content creation, moderation da like idan irin wannan abun shine kawai dai ka samu aiki a irin waɗannan project din like kana musu aiki suna biyan ka wanda like ana samun kuɗi sosai da sosai shi ma akan wannan. Like zaka na yi wa project kaza aiki kai ne mai musu kaza da suna biyan ka wannan suna biyan mahaukacin kuɗi. Yes, in dai ka samu aikin abu ƙalilan wanda kai ka ma raina wannan aikin da zaka na musu zaka ga suna biyan ka kuɗi mai yawa. Akwai wanda za su na biyan ka duk sati, wasu duk wata, wasu duk sati biyu, wasu kuma is depend da aikin da kake musu. So akwai Web3 jobs ɗin daban-daban da ake yi. So abu na farko da zaka fara yi wajen samun job a Web3 shine find a niche. So farko zaka zauna like ka duba wani abu ne kake so. Kun gane wanda kamar yadda na faɗa muku jobs ɗin suna nan da yawa, akwai niche da yawa, akwai graphic design, content creation, like content writing, ga sunan dai abu da yawa, akwai shilling, wani shilling ɗin coins yake yi, ga sunan abubuwa da yawa nan. So farko za ka zauna like ka zauna ka ga kai wani kalan niche kake so. Har kai graphic designer ne ko kuma kai harkan da ya shafi graphic design kake so. And then anan wajen ina so na yi magana a Web3 jobs ɗin ma ba wai kawai komai bane don ana samun kuɗi a wannan job ɗin suna biyan dala 500 ko dala 1000 kawai tuma ka ce kai za ka tafi job kaza kuma alhalin kai baka ma iya wannan aikin ba. So first thing ka zauna ka ga wani jobs ne kai za ka iya a Web3 ɗin. Bayan ka zauna ka gani and then ka je ka yi mastering wannan abun. Ya kai graphic designer kai abin da ya shafi graphic design shi za ka iya. A'a kai dev ne, a'a kai content creation ne za ka iya, kai video ka yi bayani game da project kaza. A'a kai kaza ne, a'a kai. So farko ka zauna ka zaɓi niche ba wai kawai ko menene bane daga an ce job kaza in suna biyan dala kaza ko kuma wani ya yi screenshot ya sa gashi nan yana yin jobs kaza a project kaza suna biyan shi duk wata kaza kawai ka ce kai ma fu za ka tafi ka je. No, ka zauna kai ka zaɓi niche ɗinka, kana son project jobs kaza kai shi za ka iya, kai graphic design za ka iya. In aka zo ɓangaren dev ba za ka iya yin shi ba. A'a kai content creation kawai za ka iya. In aka zo ɓangaren da ya shafi graphic design ba za ka iya ba. So ka ƙura ba naka bane wannan, ka bar mu wani shi ma. Kar ka ce komai kai sai ka iya. Like ka zauna kawai akan abinka. Kun gane? Ka zauna kawai kai akan zaɓi kaza. So farko ka zauna ka zaɓi niche, ka duba ka ga me kai a faɗin Web3 jobs ɗin nan me za ka iya yi. Ba komai bane kawai ka zauna ka ga kai me za ka iya yi. Abu kaza da abu kaza da abu kaza za ka iya. So sai ka ɗauki guda ɗaya a cikin waɗannan abubuwan da ka zayyano ka ga su za ka iya. Sai abu na biyu kuma shine ka yi mastering wannan niche ɗinka. Misali kai ne ka ɗauki abin da ya shafi graphic design, so yana da kyau ka je ka yi mastering like ka zama ƙwaro. Kun gane akan wannan graphic design ɗin. Like ka je kana bibiyan project kana ganin kalan graphic ɗin da ake haɗa musu wanda normally kamar like I know da yawan ku kun yi lokacin da ake trend ya dawo kan Telegram mining. In kuka lura like wayannan project ɗin dan za su sanar da wani saƙo ta hanyar graphics suke sanarwa. Shine za ku ga sun ɗaura wani hoto ko na gwaigwai ko wani hoto hakan nan dai abin da ya shafi graphic ta nan suke sanar da saƙonsu a ranar listing ne, a'a kaza ne. Za ku ga yawanci sun yi amfani da graphic wannan project ɗin da muka yi irin su hamster bloom wane za ku ga duk sun sassanar da saƙonninsu ta hanyar graphic, ta hanyar hoto, sai a gane saƙo kaza suke isarwa. So za ka je ka bibiyi project ka gane kalan graphic ɗin da ake musu. Farko sai ka zauna ka yi mastering akan wannan abin, ka yi mastering akan wannan niche ɗin da ka ɗauka ɗin, ka zama ƙwaro a kai.
kun gane. Sai abu na uku kuma shine proof of work, like shine misali kai ne ka zaɓi abin da ya shafi graphic design, ka je ka yi mastering graphic design ɗin nan ka iya shi. Abu na uku kuma shine ka nuna wa duniya cewa ka iya, like dan yanzu misali ni na iya graphic design, ba waye ya san na iya, haka kawai wani ba zai zo haka kawai yana ganin kawai ya zo ya ɗauko ne ya ce in zo masa, dole sai na nuna masa cewa na iya wannan abin. To yanda zaka nuna wannan abin, akwai project da yawa, misali ka je ka iya kaza, zaka na musu farko kana ɗauka kana yi na kyauta, kana nuna ayyukanka, tsoffin ayyukanka, kai kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, tukunna har waɗannan project ɗin za su ga kalan aikinka tukunna su neme ka. So dole sai ka nuna aikinka, zaka nuna a social media like kai ka iya kaza, ka iya kaza, ka iya kaza, ko kuma wani project ɗin ma zaka je kana bibiyan su ne, kana musu na kyauta, kana yi na kyauta, kana yi kana tagging ɗinsu, a haka har su neme ka da kansu. So haka ake nuna cewa an iya aiki kaza, dole sai ka nuna kai ka iya kaza ne kafin nan project ɗin su san cewa ka iya ɗin har su ɗauke ka su baka aiki. Sai abu na uku kuma shine yadda zaka yi building social handle ɗinka. So like zaka iya zuwa is depend after ka zaɓi kai wani kalan niche kake so, in ma abin da ya shafi graphic design, content creation, kaza ne sai ka je ka ɗauki ɓangare kaza ka gina wani social handle ɗinka. Kuma kamar yanzu in muka dawo ɓangaren da ya shafi content creation, duk wani project suna buƙatar mutum mai community ne, wato mutumin da yake da followers, in ma a TikTok ne, in ma a Instagram ne, in ma a YouTube ne, in ma a Twitter ne. So sai ka je kai ƙoƙarin building na shafinka a ko ina ne, kar ka damu a social media, like kai dai make sure ka tabbata ka je yanda ka san like wannan suna zuwa wajen, wanda kuma yanzu a social media nan like babu yanda babu waɗanda suke yin trading. So make sure sai ka je kai building shafinka, kai ƙoƙari ka tara mutane a shafinka, like kai ƙoƙari kai building nashi, kun gane. Ka tsara bio ɗinka, ba wai kawai bio ɗinka ka bar shi anyhow ba. Annan kuma akwai wani abin da kar ka je wai a bio ɗinka ka sa kana neman aiki, no, ka tsara bio ɗinka yanda duk wanda zai maka, ko da kai ba professional bane amma zai maka ɗaukan kai professional ne, saboda yanda ka tsara bio ɗinka kaza ne kai ka so. Yanda zaka tsara wannan bio ɗinkan, ka je ka bi waɗanda already su suka tsara nasu bio ɗin, wanda ka san su professional ne akan ɓangare kaza. A'a wane ka san shi professional ne akan abin da ya shafi content creation, ko kuma ka san wane shi professional ne akan abin da ya shafi graphic design, bibiye shi, ka je ka duba shi ya tsara bio ɗin shi, sai ka ɗan yi kwaikwayo da nashi bio ɗin, kai ma ka zo ka tsara bio, komai naka dai like ya zama unique. Kar ka je kana abu like duk wanda ya zo, even wanda shi ba ma waɗannan project ɗin bane, kawai idan ya zo ya ganka kawai ya san wannan like yana ɗan neman na abinci ne. Like ka tsara abinka wanda duk wanda ya zo ya gani kawai ya san dai tunanin ka yi wani shege ne kawai, kun gane. So yana da kyau ka tsara wannan ɗinka, ka gina account ɗinka farko kamar yadda na faɗa muku, ba wai daga farawanka kawai da boom aiki ya fara zuwa maka ba. Farko sai ka tsara kaza ɗinka, ka tsara shafinka, ka tsara komai naka, ka gina shafinka, daga nan zaka ga waɗannan project ɗin suna zuwa suna ma magana, kansu zaka na ganin suna zuwa DM ɗinka. Ni zan faɗa muku yes, saboda ni ba wai jiyau bane ko wani wannan, yes na gani ne, da kansu zaka ga suna zuwa maka suna ma magana, suna so zaka musu aiki kaza, zaka faɗa musu zaka yi kaza ne kuɗinka, za su biya ka kaza, normal zaka ga sun biya ka waɗannan, ka musu aiki kaza, nemo suka ji daɗin aikinka, still za su gaba da neman ka, ka ci gaba da musu aikin, ka ci gaba da musu aikin, ka ci gaba da musu aikin, haka suna ci gaba da neman ka. Ko da waɗannan masu aikin misali kamar ɗaya daga cikin agent ɗinsu ya bar wannan kamfanin ya je wani kamfanin suna aiki, zai iya sake nemo ka, saboda an ji daɗin aikinka a can lokacin da yake kamfani kaza, ya ji daɗin aiki da kai. So haka ake yi. So sai abu na gaba kuma after misali ka gama wannan, sai suka fara reaching ɗinka, misali suna ma magana a DM ɗinka, so ya kamata ka koyi yadda kana chatting da su. Like idan kuna chatting da kalan waɗannan mutanen, idan project kaza suka zo suka same ka suna so ka musu aiki, kar kana chatting da su like ka nuna musu irin ka matsu da ayi aikin.
No bro, sai kana ɗan yi kana fancy. Like yes, sai kana ɗan yi kana fancy kana nuna musu irin baka ma damu da aikin ba. No irin kaman baka damu ba. Like kar dai ka nuna musu irin suna ce maka kaza kawai ko kana musu reply da wuri. Like dai irin kawai dai irin kawai su gane wannan irin kawai a matsakaki. Tunda su suka kawo kansu misali kawai kana ɗan yin abu kana fancy kana nuna musu ko a jikinka kana suna ce ma kaza kana kaza. Kun gane dai ban dai san yadda zan muku bayani ba dai. But amma kar ka nuna musu yunwanka akan wannan aikin. Kawai ka nuna musu kai ko su baka ko kar su baka is okay. A yanayin chatting ɗin da kuke da su haka nuna irin yunwanka akan abun. Kun gane kar ka irin nuna yunwanka kai akan abun. And then kuma ka je ka duba like idan naka sa musu price idan suka tambaye ka a nawa zaka iya musu kaza ka je ka bibiya ka duba ka ga masu kalan wannan professional wanda suke kalan wannan aiki kaza din nawa suke caza a aiki kaza. So kai ma zaka iya zuwa maybe ko ka dan rage naka kaɗan ko kuma kana faɗan the same price kalan na wancan har ku dan sako su rage yayi daidai da farashin da kai ya maka. Like kuma ya kasance kana valuing din abinka kar like kawai anyhow wani kawai ya zo ya maka wani banzan tayi kawai saboda kana yunwan abun kawai kana karɓa kana yi. No, ya kasance abinka akwai price inda kake yin kayanka kana yin shi a price kaza ne in yi ƙasa da kaza ka haƙura ba za ka yi wani project ɗin za ka ga sun sake zuwa maka. Like ka yi valuing ɗin abinka ba wai kawai don baka da kuɗi ko irin kana yunwan aikin kawai kana yin sa anyhow ba. Wanda haka zai sa ka daɗa valuing ɗin abinka su kansu project ɗin sun taya maka kaza ka ce ka nuna musu kai ba za ka iya ba za su yi tunanin like yes wannan fa ya san me yake yi. Karan kansu za ka ga da kansu wasu sun da su dawo su ce maka so da su ƙara maka kaza ku tsaya a daidai kaza sai ga like an je yanda kake so an je price inda kake so sai ka caje su ka musu wannan aikin su. So guys I hope wannan bidiyon zai taimaka muku and then idan kuna so like ko kuma zan yi bidiyo akan next video din mu kuma zan yi bidiyo akan like jerin Web3 jobs wanda suke bada kuɗi wanda kuma like kowa zai iya zuwa ya koye su. But amma ba zan yi dropping wannan bidiyon ba like sai na ga wannan bidiyon ya samu like ya samu comment tukunna maybe sai na yi dropping wannan bidiyon insha Allah. Da kuma dai wasu opportunities da mutum zai za ku na samun aiki ko kuma mutum zai na samun kuɗi a Web3. So guys idan kun ji daɗin bidiyon nan kar ku manta da subscribe ma channel nan ku yi like ma bidiyon nan sa'annan ku share din shi and then kar ku manta da join the Telegram community ɗinmu da kuma WhatsApp group ɗinmu za ku samu link ɗinsu a description na wannan bidiyon.